Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da yau. Yawara ci gaba da yadda ake bidiyon mu wanda muka yi bayani akan yadda ake buɗe beauty website. Yau da mu ci gaba. Ina tunanin wannan shine bidiyo na biyar kenan. Yawara to amma kafin nan ina tallata muku website ɗina wanda za ku iya shiga kuna amfani da shi wajen siyan data, wato mai suna sadidata.com. Kan wannan website muka yi tutorial. Kana rubuta https://sadidata.com.ng a cikin Chrome. Insha Allah zai kawo ka, sai ka shiga ka register kuma ka danna link inda na ɗaura a ƙasan description na wannan bidiyo. Sannan kuma muna da API. Idan kana da website za ka iya shiga cikin wannan website ɗin ka register, ka yi contacting mu ta WhatsApp, sai mu upgrading account ɗinka zuwa API. API users inda za ka na karɓan data a 216 zuwa 217 insha Allah. To wannan only API users ne, wannan masu website ne ake musu upgrading account su zuwa API users. Za ka na saran data a ƙarƙashin website ɗin mu kenan. Sannan kuma insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayani insha Allah, in kuna bibiye da mu wannan tasha, za mu yi bayani yadda ake ɗora har wannan logo. To bayanin da za mu yi shi akan yadda ake ɗora, ake cire email verification. Yanzu a misali idan ka yi register za su nuna ma sai an saka email verification. To wani lokaci wasu email ɗin ma baya zuwa musu, wasu kuma abin yana ɓata musu lokaci, ba sa son tsayawa wani ɗauko email. To shine bayanin da za mu yi. To amma kafin nan bari mu shiga cikin site ɗina ku gan shi. Yawara to bayan ka gama register ka shigo, wannan shine cikin site ɗin. Idan kana so ka yi funding account ɗinka, za ku danna wannan funding. To da na yi bidiyon complete komai ne da ake ɗaura bidiyo. To matsalan ba ya ɗaura a YouTube channel ɗin yau, ban ƙarasa ɗaura sauran bidiyon ba, bidiyon ya goge na yi deleting ɗin shi. To amma na yi bidiyo a yadda ake buɗe modify wanda za su ba ma kowane users account number. Kuma yadda kuke gani wannan shine account number. Duk wanda ya register shi kaɗai shi da ba shi linki guda uku wanda zai register da shi domin yana sa kuɗi a ciki. Wannan da ku gani wannan money point, wannan wema na ƙasan kuma na tunanin ko sterling ne, ga kuma manual funding. Za ka yi manual funding, shi kuma manual funding zero charges ne. Idan ka tura kuɗi ka yi contacting admin sai ka tura masa kuɗi screenshot da email ɗinka wanda ka yi register. Shi kenan zai sama kuɗi insha Allah successful. Sannan idan kana neman ƙarin bayani za ka iya magana, ko idan kana neman script, muna da script kala kala. Idan kana buƙatar irin wayannan akwai wasu kalan ma daban. Duk wanda dai mutum yake buƙata sai mun magana. Idan za ka sayi data sai ka danna data. Idan ka danna data sai ka yi selecting MTN ne, in zan yi in ma mene sai ka zo ƙasa plan. Ga nan kamar yadda kuke gani wannan 500 MB 115. Idan za ka tura data ka danna disable number validator, sai ka yi ticking a kan shi, sai ka sa number waya. Kamar yadda kuke gani yanzu inda dan yi mistake da saka zan je gwada mu wannan number. Kamar yadda kuke gani ya yi boot ya ce wannan number MTN ne. Yanzu inda a ce na yi mistake, inda zan nasa to zai yi ticking a kan shi akan wannan number ba MTN bane na canja shi. To haka tsarin yake idan za ka sayi data a cikin wannan website ɗin. Sannan dai kar ku faɗa muku muna da API users. Idan da kana da website muna da API users. Kamar yadda kuke gani wannan 1 gig ɗin Airtel ne 215. API muna ba da shi a 218 ne insha Allah, a 208 na zan kenan. MTN kuma a 217 na API users masu website kenan insha Allah. Yanzu bari mu shiga cikin cPanel ɗin mu kamar yadda muke. Yawara bayan kun shiga cikin cPanel ɗinku sai mu locating file manager yadda dai koyaushe muka saba shiga muke aikin. Idan ka yi locating file manager sai ka danna, kada sa da kusa desktop site kenan, sai ku yi public HTML. Idan ka yi locating public HTML ga yadda aka ce ko, idan ka danna ko ga wajen da aka ce models. Idan ka danna models ga wajen da aka ce account.php musamman nan kenan sai ku danna edit.
Wannan aikin buɗe bidiyo website ba wani aiki bane mai wahala. Sannan idan mutum ba zai iya ba, muna buɗe shi akan 28,000 insha Allah. Sai mutum ya mun magana ta WhatsApp, za mu yi guiding ɗin shi ko kuma mu buɗe masa. To idan ka shigo sai ka duba layi na kan dai layi na 60 da something ne. Yawwa gashi nan. Kamar yadda kuke gani idan ka shigo nan wajen ga wani waje da aka sa 0 a tsakiya. To idan kuka zo da ku ga naku 3 ne a wurin. Sai ku goge 3 in ku saka 0 nan wajen bari mu zubo muku. Daga kan layi na 71 nan. Gashi nan da ku ga na mai da shi 0, to sai ku saka 0 a wurin. Da ku ga naku 3 sai ku sa 0. Idan kuka sa 0 sai ku yi save. To daga zaran kun sa 0 kun yi save insha Allah duk wani users ɗinku idan ya yi register ba tare da an tambaye shi email verification ba, direct kawai zai wuce. Wannan shine da ake disable verification na email. Sai kuma ku tarar da mu a bidiyo na gaba insha Allah.